Sannunku jama'a, muna nan a cikin channel ɗin mai suna Classic Text. Na buɗe muku wannan channel ɗin ne saboda editing ɗin video, koya muku wasu sababbin text, gyaran kwamfuta da kuma software da hardware. Kuma wannan channel ɗin ne yana koyar da ku akan kamar sababbin code haka na sim, na data haka da na airtime. Sannunku. Assalamu alaikum warahmatullah. Hi guys, you are still on Classic Text. So this channel is open for teaching you how to repair computers, hardware and software, to edit a video and show you some new codes for SIM like airtime and data. Thank you. Thank you very much. Please like and subscribe. In our next presentation, I will teach you how to edit in KineMaster. How you can see me here on a background. This is not my office. This is just a background. Thank you. Kamar yadda na faɗa a channel a presentation ɗin wanda zai gabata, don koya muku yadda ake editing a wannan KineMaster. In kuna gani kamar yadda nake yi a background, za ku gani ni kaɗai na cire background ɗin, ku gani kuma a wani background mai office. Wannan ba office ina bane, duk cikin editing ne. Na gode.